Allah ofiga wala ga mu shi kai da iska abin da nake haƙuri na yi na dama abin da nake haƙuri na yi na dama laifin da nake na neman alfarma abin da nake haƙuri na yi na dama ba ruwa abin da nake haƙuri na yi na dama laifin da nake a dawo lafiya wai anya kuna son kuna je manyan mata maganin ƙanana sadatu wallahi Allah ba ta ce ai na zo wurin a dawo lafiya dawo lafiya a ba su gala iya ai cikin zai bude iya saratu ba na ga wannan wakan saratu abin da nake haƙuri na yi na dama abin da nake haƙuri na yi na dama to ya mutu ba ki taimake shi ofisa ya mutu bayan zuwa mai zuwa taimake ofisa bayan zuwa taimake ofisa ya isa Zainab yawa baiti ya kusa shiga baiti a taimake ofisa ashe da mun kina son shi muna huci ne na shiga mai kauna ta da gaskiya ya mutu ya bar duniya da na san sai mutu da na amince in farko da na karbe shi mun yi zance da na san sai mutu da na amince in farko da na karbe shi mun yi zance Allah ta kawai sona ya bashi gidan aljanna rabbana ya gafarta masa da shiga cikin masala da nadama na shiga cikin masala da nadama likita ta duba shi ashe ina nan dan duba yau ai da ba ka ce sarki da rahama sarki da rahama ku taba mai ya bi da ku aka dike